Ka gani ba abin da zaka ce min. Zube ƙasa. Zube kama mu kunni. Ina hankali ina magana kana kallon ido na kire da kyar. Kai ni ba wannan ma nake so ba. Yi min pin your head. Maza yi min pin your head. Wallahi cire hula gyara kafa. Gyara kafa. Gyara kafa. A gyara kuma kafafunka da kugunka. Gyara mana. Pin your head. Pin your head na ce maka kamun kake turo min kafa nan yawwa. Cire hular. Ba za ka cire ba? Dan yau da Allah ya yi mu ba zan ci abincin gidanmu ba. Wallahi tallahi restaurant zan tafi in je in ci abinci. Ka ji me na ce maka? An faɗa miki cewar ƙanwata ce ta yayi ni? Ce maka nayi ka tura min 100 yanzu na saboda yau ni ba zan ci abincin gida ba. Amma wallahi baby ba ki da imani ba ki da tausayi. Banda wannan azabar da kika gana mun har ki ringa tunanin tura miki 100 ƙarya kike wallahi. Wani azaba na gana ce maka ne ma ka tashi daga pin your head. Look at my best fa. This one na real AB fa. Ina magana kana magana? Ƙarya kike wallahi. Look at my best fa. Ai kallon fuskar ta haka nake yi. Wala ƙarya kike. A huce haka. Sai me wai mai gida ka sake ni mana sai aka ya. Da kin ƙara tako zan sake ki to sai aka ya. Kina ƙara taku wallahi na sake ki. Ai haka. Amma yi alkur'an kina taku saki kiza. Wani gida wannan fa. A baki ji ba kina taku fa saki kizan fa. Alkur'an yana sake ki. Mara kunya fa tsarariya. Zan sake ki fa. Sai me wai mai gida ka sake ni mana sai aka ya. Da kin ƙara tako zan sake ki to sai aka ya ka sake ni mana. Yanzu uwar gida tsinan cewa ki ta kai ina magana kina magana hen kwada miki mari wallahi dan kwalin ki ya kunci. Tabbija ai ko wallahi da baka ƙara wannan gangancin ba wallahi. Kin ga ni ma ko wasa nake biki ta da ke saki wannan kikkiawa irin ki kina ban kuɗi. Ina wallahi ban iyawa. Amarya ina zuwa haka. Zan je kai kudin adashi mana. Ka zo duk ka ba sai wani maganganu kake akan titi. Haka ba. To ya kamata ki gaggauta ki je ki da amma nan gaba idan zaki fita alkur'an ki ringa sanar da ni in ba haka ba kuma ranki ya baci dan haka ne zan koma sai a to mai gida to ai ka san kudin ba na bane bai kamata a ce mu ci wannan hakkin da ba namu ba a wannan kudin ki biyo ni ki karba kuma kina takuna sake ki Yauwa kun dai ce kuna so na dai ko? Kun tabbatar kuna so na. Ni akan ki sai in kashe jakin kakana. Okay to shikenan yanzu ba matsala ku samu gwiwa ku a ƙasa. Kamar ya? Duk da kuna so na ba ku yi liddon. Kamar ya fasa gwiwa ma kafa kace masu ciwon kafa? Ku samu gwiwa ku a ƙasa haka nake da bukata. Ya za mi so ne janyo hemi abin da take so. So jaki ne. Wallahi. Mazabe aikin banza wankin tifa. Kai gaskiya ma wannan liddon din bai mun ba ku tashi ku kama kunnen ku. Banda ma dai so kamar wannan ta ringa juya mu. Sai warin hammata take yi. Yawwa bari in kira kani na lemun tsami ya aikin Allah a wajen nan. Lemun tsami. Kom mutumi na. Aikin Allah nake so ka dan yi min a wajen nan. Ba da gane na samu lada. Eh wana. Kuwa sai da hula ta cire. Wannan shine aikin Allah? In ba aikin Allah ba menene wannan? Kar ka da mu kamar mu karawa ne zamu da aka nuna in bai mun rama ba bai ta tsine da huce haka. Salamu alaikum Hajiya baki ji ba. Wa alaikum salam. Yawwa da farko dai suna na Real AB Almajiri. Har da mun gaya min sunan ka Real AB na tambaye ka ne? Na zo ne Hajiya ki taimaka fi sabilillahi in samu in je in ci abinci. Abinci daman can da ka fito daga gida baka ci abinci ba sai ni zan zo in sai maka abinci wallahi kai ƙarya. Kaga fa kalle ka dan Allah da Annabi sai wani hamami kake kana ɗoyi kana wari. Ki Hajiya luka wa bes fa kar ki bata mun rai in kwada miki mari a gurin nan ni ne nake hamami. Okay, tsayawa kai ka mun fashi kenan. Ni da zan taimaka maka kuma sannan ni kake nufin okay to sai an jima. Ga Hajiya dakata. Ya hakuri na ji warin nake taimaka mu in dai zan samu. Ai ba wani abu bane. Nake lin zan baka. Ya zan yi. Me wannan? Hajiya dan na ce zan sai omo sai ki rasa abun da zaki ban sai naira 10. Ni ne miki kama da wanda zai karbi naira 10. Ƙarya kike wallahi. Wallahi baki isa ba. Kai fa kace kana neman taimako a baka kuɗi da zaka je kai wanki. To na baka naira 10 ka je ka sai kilin. Sai ka raina? In na dauki naira 10 Allah ya kona ni bayan ga 1000 ina kallo. Kai wai kuɗin ka ne ma in tambaye ka? Ke bari ki jin faɗa miki billahi allazi ko ki bani 1000 na ko in miki ihu kwartuwa. Ihu kwartuwa kuma a yaushe na zama kwartuwa? Ihu jama. Me wahala an sa wahalalle kawai. Aka ce ba ki ji karamar yar iska. Allah ya isa ban yafe ba.
Ka ga dakata ba wata sallama da za ka yi mun munafikin Allah kawai shege munafiki. Ya magana alƙawari na yau yaushe. To amma wanda ka raina mun hankali ka san cewa ina da uzurin kuɗi kuma na faɗa ma ga dalilin da yasa zan yi amfani da kuɗi ni ne ɗauka ta biyu sai ka zo ka tura ni ɗauka ta biyar ƙarya kake wallahi. Ka fi kowa sanin matsalar da nake ciki ya na bar mata da ciki za ta haihu yau satin nan zan yi amfani da kuɗi ka ce min sai sati biyar wallahi baka isa ba. To billahi ladi bari ka ji kaludo in baka damun da kuɗi na ba billahi ladi sai na shari'a da kai shege matsiyaci kawai. An faɗa ma matsiyacin kai waye who are you look at my face ba. To kai ka sani dai alkur'an kai ka sani zan yi maganin ka munafiki kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya a taimaka mun fi sabilillahi almajiri da ni suna na Riyal Ebi almajiri. To dan Allah dan Annabi ni nayi maka kama sorry. To dan Allah dan Annabi ni nayi maka kama da wadda zaka nemi taimako a wurinta? Har da mun gaya min sunan ka Real AB na tambaye ka ne? Amma Hajiya fi sabilillahi ni ba zan zo in nemi taimako a gurin ki ba. Haba da Allah ya kamata ki taimaka mun fa. A haka da kake hamami kake wari? Ya kamata ki taimaka abinci zan je in ci. Abinci daman can da ka fito daga gida baka ci abinci ba sai ni zan zo in sai maka abinci wallahi ka yi ƙarya. Ke Hajiya bari ki ji wallahi magana. Kaga fa kalle ka dan Allah da Annabi sai wani hamami kake kana ɗoyi kana wari. Yanzu Hajiya fi sabilillahi ni ne nake hamami wallahi yan kwaɗa miki mari a gurin nan wallahi. Okay, tsayawa kai ka mun fashi kenan. Ni da zan taimaka maka kuma sannan ni kake nufin okay to sai an jima. Hajiya da ka na ji hamamin nake taimakawa. Nake lin zan baka. Yanzu fi sabilillahi Hajiya ni zaki ɗau naira 10 ki ba wallahi na fi ƙarfin 10 ba zan karɓa ba. Kai fa kace kana neman taimako a baka kuɗi da zaka je kai wanki. To na baka naira 10 ka je ka sai kilin. Sai ka raina? Sai bari ki ji an faɗa miki ni ba irin almajiran nan ne da zaki ɗau naira 10 ki ba su ba billahi ladi 1000 nan zaki bani. Ai ko ba zan baka ba uwar kutu kai wai kuɗin ka ne ma in tambaye ka? To billahi ladi bari ki ji in faɗa miki in dai baki ban dubun nan ba wallahi zan miki ihu kwartuwa. Ihu kwartuwa kuma a yaushe na zama kwartuwa? Ihu jama'a kwartuwa. Me wahala an sa wahalalle kawai. Ce ba ki ji karamar. Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe. Salamu alaikum Hajiya baki ji ba. Salamu alaikum Hajiya baki ji ba. Wa alaikum salam. Yawwa da farko dai suna na Real AB almajiri. Na zo ne Hajiya ki taimaka fi sabilillahi in samu in je in ci abinci. Abinci kuma? Eh. Ta yaya kana hamami kana wari haka zaka je ka in baka kuɗin da zaka ci abinci? Ke Hajiya luka ma bes fa kar ki bata mun rai in kwaɗa miki mari a gurin nan ni ne nake hamami? Au, ka zo in baka kuma sannan kake cewa zaka kwaɗa min mari? To kwaɗa min mu gani. Kin ga Hajiya dakata ya haƙuri na ji warin nake taimaka mu in dai zan samu ai ba wani abu bane. Kuɗin omo? Eh, ya zan yi. Gashi. Me wannan? Kai kace in baka zaka siyo omo ruwa gashi fa? Hajiya dan na ce zan sai omo sai kin rasa abun da zaki ban sai naira 10 ni ne miki kama da wanda zai karbi naira 10 ƙarya kike wallahi baki isa ba. Yau na ga karfin haliwe barawo da sallama ko ko dai kai barawo ne. Ki sa ni a gurbin da ya dace amma idan na ɗauki naira 10 Allah ya ƙona ni bayan ga 1000 ina kallo. To ai shikenan ka yi wa kanka. Ke bari ki jin faɗa miki billahi lazi ko ki bani 1000 na ko in miki ihu kwartuwa. Ihu kwartuwa kuma? Kwarai da gaske. Ta yaya zan zama kwartuwa bayan kai ne an sa. Ihu jama'a. Aka ce ba ki ji karamar yar iska. Dan iska Allah ya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa Hajiya da farko suna na Real AB almajiri. To ni na tambaye ka ne na ce maka ka gaya min sunan ka Real AB almajiri? Wato Hajiya zuwa ne ki taimaka fi sabilillah in wa nake ji zan samu in ci abinci. Ni zan baka kuɗin abincin kenan saboda ni na ajiye ka. To kuma Hajiya fi sabilillah baki cancanci zo in nema ba ne? Ai kin cancanta ne yasa na zo na nema. Eh? Dan Allah kalle ka wani gara da kai har wani mamami kake kana wari. Yanzu Hajiya fi sabilillah ni kike
kina ƙara taku dai wallahi na sake ki. Ai haka? Wadai da gaske. Wallahi kina ƙara taku in sake ki. Hauka ake. Wani gida wannan ba. Kina ƙara taku ba zan sake ki ba. Wallahi in sake ki. Ki ko ba gida ki ta fama da ku. Ke bari ki ji in faɗa miki kina ƙara taku sai ki. To wai ka sake ni mana sai me mai gida? Dole ne sai na zauna da kai in ka sake ni uwar mai dama kake mu. Yanzu uwar gida tsinan cewa taki ta kai ina faɗa kina faɗa. Saboda kin ban wannan? Kamar ya saboda na baka wannan. Kudin adashi ne fa mai gida na fito zan je in kai amma ka zo sai wani in kin ƙara tako ne zan saki in ka to ka sake ni mana sai aka iya. To bari ki jin faɗa miki wannan ya zama da farko yana ƙarshe. Billahi lillahi dan haka yanzu ki samu ki je ki ga musu kuɗi. Sai an ji. A'a mai gida ba ni kudin mana. Ka san ai na ce maka kudin adashi ne zan kai ka san haramun ne ka ci haƙƙin da ba naka ba. To bari in karasa ki zo ki karba kuma kina tasowa alƙur'an na sake ki. Kina ƙara taku wallahi na sake ki. Ai haka. Amma yi alƙur'an kina taku saki kiza. Uwar gida wannan fa. A baki ji ba kina taku fa saki kiza fa. Alƙur'an yana sake ki. Mara kunya fa tsarariya. Wai mai gida cin gaba ki zan sake ki fa. To ka sake ni mana mai gida sai me? Ni da kin ƙara tako zan sake ki to ka sake ni mana sai aka iya. Yanzu uwar gida tsinan cewa ki ta kai ina magana kina magana hen kwada miki mari wallahi dan kwalin ki ya kunci. Zan kai kudin adashi ne ka da in kin ƙara tako dai zan sake ki in kin ƙara tako dai to ka sake ni mana sai aka iya. Kinga ni ma ko wasa nake miki ta da iya saki wannan kyakkyawa irin ki kina ban kuɗi. Ina wallahi ban iyawa. Amarya ina zuwa haka. Kudin adashi zan kai mana ka san an ce haramun ne ka ci haƙƙin da ba naka ba. To ya kamata ki gaggauta ki je gida amma nan gaba idan zaki fita alkur'an ki ringa sanar da ni in ba haka ba kuma ranki ya ɓaci dan haka ne zan koma sai a je. A'a to me gida ka san an ce kudin da ba naka ba. A wannan kudin ki biyo ni ki karba kuma kina taku na sake ki kina ƙara taku yana sake ki billahi allazi yana sake ki. Uwar gida wannan kuma nan me kina ƙara taku fa zan sake ki fa wallahi sakin ki zan. Wani gida nan dinna ne ke baki ji ba alkur'an kina ƙara taku ya dirka miki saki. Sai me wai mai gida ka sake ni mana sai aka ya da kin ƙara tako zan sake ki to sai aka ya ka sake ni mana. Yanzu uwar gida saboda baki da kunya ina magana kina magana yan kwada miki mari wallahi dan kwalin ke kunci. Tabbi ja aiko wallahi da baka ƙara wannan gangancin ba wallahi. Kaji ina zuwa haka. Zan je kai kudin adashi mana ka zo duk ka ba sai wani maganganu kake akan titi. Dama kudin adashi ka fito zaki je ki. Kudin adashi zan kai mana mai gida ka san an ce haramun ne ka ci haƙƙin da ba naka ba. To amma bari ki jin fada miki ko dan gaba idan har bana gida ki daina fita. Wannan ai rahin da'a ne. Yanzu ki samu ki hanzarta ki kai musu kudin adahin ni zan koma gida. A'a mai gida. To ai ka san kudin ba na bane bai kamata a ce mu ci wannan haƙƙin da ba namu ba. A to bari ta zo ki karba kuma kina biyo na alƙur'an na sake ki.